Hello, shugaba. Kamar Shubayel nake ji. It's me who. To barka dai kana lafiya? I'm very Na zo happy. nan ka same ni ina abun nan ne ina kallon fauna ne da flora. Wow, that's To very good. madalla da fatan ka gane ai. I understand To very barka well. ka dai ina ka fito haka? I'm from that Ikorodu junction. Allah sarki ni kuma daga Amurka nake. Okay. Eh. That's very good. I have a question that I want to ask you. Ka zo Because gidan ansa kada ka I damu. need a multiple understanding in my brain circulation. Kwarai kuwa ko an so shi 100 kake so akwai su. Thank you. So what is the meaning of Washington DC? Allah sarki Washington DC. Bari in tambaye ka. Menene wanki da turanci? Washing. Washing ba? Allah sarki idan wayanka tana ringin me kake kira? Ringington. Ringington to tun din ne da wankin da kake yi aka hada suka ba da Washington. Okay, that's where you come from, Washington. Okay, so what about the DC? Allah sarki DC ai ba wani abu ne da zaka tada hankali bai dan ka je aka ce DC ana nufin December ne. Okay. Yawa. So it's a washing at the time of ringington and then in the time of December. Yawa kada ka confusing kanka amma ka confusing din kanka. Confusion is equals to confusion. Na gode amma nawa ita ce tabbatacciyar ansa. Thank you very much. Sai anjima. I understand. Madalla.